Yau bidiyon mu za mu gwada muku yanda za ku yi ku ga wanda ya ɗau muku salula ko ko wanda ya sata muku portable. Misali kamar ɓarawo ya ɗau ma portable, to akwai yanda za ka yi ka ga hoton shi ba tare da ɓata lokaci ba. Za mu shiga cikin bidiyon ku ga yanda ake. Idan baka mana ba abone, ka daure ka mana abone kuma ka danna ƙararrawa kuma ka yi partage domin sauran mutane su amfana. Da fari sai mu zo mu shiga cikin Google Play Store ɗinmu, mu nemo application ɗin da ake ce mishi Aflock. Yanzu gashi nan mu danna wajen research, gashi nan wannan Aflock fingerprint shine zamu yi research. Gashi nan wannan na fara kuna ganin shi zamu danna. Kuma ke deja ni na riga na yi installation shi, yanzu sai mu fita mu shige shi. Za ku gani ya ba ku haka gashi nan application ɗin mu nan, kuna ganin shi. Wannan shine application ɗin mu. Sai ka shige shi automatically, sai ka zo ka shiga ka danna shi. Gashi nan na danna shi. Yanzu nan ya ce ma ka zaɓi code ɗin da kake so, shi application ɗin code ɗin application wanda za ka zaɓa wanda kake so. To mu bari mu zaɓi 00 da 4 1 2 3 4. Sai ka zo nan ka danna OK. Gashi nan afuwan mun riga mun zaɓi namu ashe tun da fari. Bari in danna shi. Gashi wanda na zaɓa sai ka danna shi. Gashi ya buɗe haka zai baka. Wani lokacin kuma zai baka wani telecharge Edward ne Central Edward, sai ka yi ignoring shi. Yanzu gashi nan kuna ganin duka application ɗin mu ne na cikin portable gaba ɗayansu, gaba ɗaya. To yanzu daga nan sama haka gana a rubuta application, nan bill kuna gani, nan bill, nan rotation, duka kowanne yana da aikin shi. Amma mu aikin da za mu zo yanda za ka yi ka kama wanda yake taɓa ma salula ko ka ga hoton ɓarawonka, sai ka zo ka danna inda plus wannan. In ka danna shi gashi sai ka zo daga nan sama ka danna wannan. Yanzu ya yi koshe sai ka dawo baya. Gashi nan duka sun shiga cikin kile. To sai ka jawo haka nan, ga nan wajen regulage kuna ganin shi nan, sai ka danna shi. Ga wajen regulage, mun shigo wajen regulage. Yanzu da fari gashi nan parameter demo device ne kuna ganin shi, gashi nan sai mu danna shi. Yanzu gashi mun danna shi nan yace type de verrouillage, sai ka danna type de verrouillage. Akwai mode device na shifir, akwai model shine shema, akwai mode device character. Menene character? Wanda kun gane dai. Wannan kuwa na sinyi ne na encryption na desa na sinyi wannan gashi nan. To mu bari mu bar shi a na shifir ɗin mu. Deja yana sama ka yi koshen shi. Nan kuwa utilize empreinte digital. In kana so ka danna shi kai utilize. To mu ba empreinte ba, za mu bar shi dai da shifir ɗin mu. In kana so ne wannan za ka yi shi. Sai mu donan verification automatique, placement aléatoire, supprimer, duka suna da aikin su. Yanzu sai mu dawo baya mu zo wajen parameter de l'application. Kuna ganin shi nan, sai mu danna shi. To shi nan ne za a kusan a yi komi da komi. Yanzu nan in protection wannan a rihe yake haka, sai ka buɗe shi haka ya komo bule wannan. Icon wannan shi icon in na security, shi dama za ka isko shi haka in shi a buɗen shi. Afuwan shi icon na security haka za ka isko shi a haka in shi. Yanzu gashi nan mun zo initialize administration ga sauransu. Sai mu dawo baya mu ƙara gaba. Nan ecran de verrouillage ne. In kana so wani irin ecran zai gwada ma, in kana so haka ne ecran de verrouillage in shi kuna ganin shi ga yanda yake.
mun koma ba. To ga gurin da za a yi komi da komi inda espion wannan gashi nan an ka rubuta espion da wani hoton ido shi za ka danna. Ka danna zai baka haka, kuna gani da wani mask, mutum da mask. To a wannan saman za ku ga wani guri nan gashi nan sai ka danna shi ya yi koshe ya dawo haka. Aka ce kun ga nan fada yarda register ma daga kusan rubutun espion wannan za ku ga wani ɗan logo na parameter, shi za ka danna. Da ka danna shi zai kawo ka nan. To da fari aka ce tentative gashi nan premier fois sai tentative. Me yake nufi da tentative? Aka ce kalle verrouillage échouera une fois. Bari mu danna shi. Kenan in ka sa code ɗinka in mutum ya zo ya yi initial fois zai ɗau hoton mutuma. Kenan mu bari mu bar shi a initial fois saboda wani tana in yayi ini dai ba yi baturwa fois a bari. To muka bar shi muka danna shi a initial fois gashi nan. Sai ka zo nan prendre une photo. In a buɗe yake sai ka riye shi haka ya dawo haka. Kenan automatically daga mutum ya tantance sau guda code ɗinka bai samu ba dandanan zai ɗau hoton shi. To gashi nan in kana so kuma har da bidiyon mutumin zai ɗauka gashi nan a registrer in video. In haka yake sai ka rihe ka yi ya komo play, an tushe wannan ya komo play. Na hudu gashi nan aka ce alert vocal. Nan kana so kana iya dannawa in mutum zai taɓa portable ɗin ya yi sau guda ya mishi shi application in ya mishi magana ya ce ne touche pas à mon portable. Bari mu gwada mu gani. Nan sai ka danna shi ka yi koshen shi ya dawo play. Bari mu danna mu ji me zai ce mana. Dan jira shi kaɗan yanzu yana magana. Dan jira shi. Ƙara dannawa. Bon, yana ɗan lantar kaɗan kwa. Ne touche pas à mon téléphone. Kun ji ko? Ya ce ne touche pas à mon téléphone. To, muna so mu bar shi haka nan. Nan na gaba alert sonore kuna ganin shi. Kenan daga ya taɓa shi duka portable ɗin za ta iso ne. Kenan kana kusa sai ka rogo da gudu. Mais je te conseille pas ka yi activate saboda ɓarawo in ya ɗauka. Bon, kana iya sa shi saboda in ɓarawo ɗauka ka ji. Sai bon ka sa shi ma. Yanzu gashi mun zo na gaba gashi nan ambuwa method ambuwa. Menene ake nufi da method ambuwa? Mu shige shi. Kama in a deactive yake sai ka sa mishi active. Kama nan in ya ɗau hoton ko ya ɗau bidiyon automatically shi application in zai tura ma hoton ko bidiyon cikin portable in wani da Gmail in portable in wani. Yanzu nan sai mu okay. Yanzu nan an buwaye yan email yan Gmail. To nan sai ka sa Gmail in kana. Sai ka sa Gmail in kana. Nan naka za ka sa. In ka sa naka sai ka yi okay. Na gaba sai ka sa na wani abokinka gashi na gaba nan sai ka sa na wani abokinka. Kenan wanda daga application in ya ɗau hoton shi automatically zai tura abokinka. Sai ma sai ka yi okay. Yanzu mun sa duka na sa nawa don dai mu gwada mu gani. Image and face joint. Shi ma kana iya activan shi a register 60 sai bon. Sai mu dawo baya. Mun danna shi haka. Yanzu to bari mu huta. Kun gani application. Mun bari mu dawo cikin application in mu ba shi authorization na ya accede cikin verrouillage ɗin. Mun danna nan haka okay. Yanzu authorization ne za mu ba shi. Mun danna yawa gashi nan yanzu duka sun yi koshe. Wannan ɗan clay wannan gashi nan shi ne za ka danna. Kenan ka yi koshen shi. Yanzu functionality sun shiga. Bari mu shiga cikin application guda ku gani.
kun gani tuni nan hal ya bamu guda wannan. Yanzu bari mu gwada ta guda ku gani. Kun gani yanzu zai ɗau foto. Kun ji ko alert sonor ya kunnu kuma zai ɗau foto. Bari mu shiga kuma ku gani. Kun ga yadda take. Yanzu bari mu shiga don ku gani mu ga foto da ya ɗauka da enregistrement duka da yayi. Mun ka shigo nan sai ka sa code ɗinka ya buɗe, ka danna nan automatically sai mu zo cikin parameter reglage kai. Ka shigo cikin reglage sai ka zo cikin SPM wannan, ka danna SPM wannan. Kun gani da enregistrement da ya bada da foto da ya ɗauka gashi nan aujourd'hui le 20h49 da sauransu. Kuna gani? To automatically hallau zai tura cikin email. Inda muna da connection da yanzu an jima za ku ga email ɗina ya yo message. Suwadi ke wani ya shi. Idan ba kai ba abu ne saman wannan shan namu, ka daure ka danna abu ne kuma kai fartajen shi don sabida kowa ya amfana da wannan bidiyo namu. Mun gode.